ce? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kanku nake ji. Ni mata maganan wai mata ni ina da wani mace. Kamar ya? Wai kana cewa wai mata ka bata godiyan Allah kai kana cewa kaza ba yan musulmi. Mata ta tsoro take ji ni. Ni ba zan ci garin masara bane, ku duba ku ga yanda kuka same ni, a yanda kuka same ni nan kun ga nayi kama da wanda za ta ci garin masara. Laure haka. Ka bari ka aboki na wa. Haka kuka kide kuwa. Oya haka na zama? Yar kan fara kura. Ai da ma mata. Wai kici ba zai ki gani ba. In ya gani kuma ba zai ga kyau ba. Kuma kai da maza haka zaka min? Ya ba zan mu ga maka ba. Na fi yayanka ne hankali. Ka duba yayanka babban yayanka Hausawa sun ce babban wa uba. Shi a gaban sa ka girma ya rike ka amana. Amma ya ga maka ka aure Laure ka giji. Tunda ka giji ba ka ki gani ba. Abokanmu Usman Agar ya ce maka ka yadda ka aure Laure. Ka daina mar magana. Sadimanci ya ce maka ka aure Laure. Ka daina mar magana. Alaikum.